Indo, alhamdulillah. Allah ya kawo mu. Gashi yau iddanki ta cika. Kin cika iddanki kuma a gidan nan, kuma tare da ni. Kuma gashi kin na kyautata mani duk abin da ya za ta yi wa uwa. Kina mun Allah ya maki albarka. Amin. Allah ya maki albarka to na gode. Amma dai ina da wata da'awa guda ɗaya da nake so in gaya maki da kuma alfarma. Da fatan wannan abun ba wai na zan gaya maki don ya bata miki rai ba ko kuma ya sa ki wani hali. Umma ke kaman uwa ce a gurina. Kuma duk abin da zai faranta miki rai in Allah ya yarda zan yi. Za ki yi shi. Alfarma ta da nake nema gare ki abu ne guda ɗaya. Tunda Allah ya sa muna tare. Kai mun daɗa shakuwa ma fiye da yadda ake zato. Me zai hana ki aure ɗan nan? Jidedu. Umma bari tukunna kawai in yi tunani. To. Kenan. Wani aiki sai yaro. Kya zo ma da kanki kya ce kina son shi. Tunda kin ga dai yanda Jidaidu yake a gidan nan, yanda yake kyautata mana. Ina za ki je ki samu irin tasa yaron nan? Wai ke ba za ki bar yariya ta nemi miji da kanta ba? Kin gane? Sun riga sun daidaita junansu. Kuma suna ƙaunar juna. Kuma shi wannan yaro Junaidu a gaskiya yaro ne na gari ba ni na haife shi ba. Ɗan ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya ni na goye shi a bayan na amma halinsu ba ɗaya suke da ɗan da na haifa ba. Yana da kirki fiye da yadda ake zato. Da yarinyar nan ta je waje gara dai tana gidana saboda tsananin ƙauna da nake mata. Hajiya Larin, wuna magana da kai na ji daɗi a zuciyar nan. Saboda yaro duka don wan juna ne, amma karami ya fi babba hankali. Saboda wuna yaro Junaidu na lura da hankali shi na da kama kai. Yanzu kana bayan ta kenan. Ba magana bi bayani ba, matam. Tun da yaro da yanya ya daidaita juna sai dai yi addu'a. A dan aure bai zama haram yanya yi auren yaro ba. To sai dai yi Allah godiya a dan an yi aure mu roko Allah a zo na lafiya. Amin. Da yarinya yaje ba san inda za ta bi ba. Ko ba haka ba? Ai ma ba abu mai daɗi da ya wuce haka. Gwai abin da aka min amin daidai bismillah. Ni na ga ka zo ka zauna sai kuka kake ta yi. Me faru ne? An kore daga gidanmu. An kwace matata. An baiwa wanda banza wanda ba ma kani na bane. Reno ne aka kawo shi gidan nan. Kaga shi ne wani dan takurarren yaro na kasan kuttu. An kawo shi waya shi ne yafi ni muhimmanci a gidan nan. Bismillah. Wannan cin mutunci har yaya. Gaskiya ne kai hakuri. Duk dangin mu ba wannan yaro uwa kuttu. Da mutum na gani kwarkwar da shi na kasan dan kwakwa. Na ci wannan yaron ba dan arziki ba ne. To ka gane me na maliya shawarar zan baka. Kowa mai kankara kai masa na itace kawai. Ko? Kwarai kwa. Me ya kamata ne? Me ya kamata ne? Ni shawarar da nake so in baka. Ka gane tun da gidan ku daya. Ka dira kai mar kafirin duka. Ba abin da za a yi.
kawai ni ina ganin shawarar za ka yi kenan. Kenan ba wani abu. Ka san ni yanzu yanda na shaƙi iska. Yawa. Ban ki bata wata gyatuma a garin da ta san dai mutuwa za ta yi ta ce. Duk ma wacce za a yi. Yawa. Ban koya mutu. Wannan abin da aka yi mun ƙarshen wulaƙanci daga yi sai mai tace fina-finai ƙarshen wulaƙanci. Indo, ba zan daina son ki ba saboda kina da kirki. Dan Allah masoyina za ka tafi da ni a hankali ku. Ni ba ban shan komai, ban aure ki don wahallake ba. Na aure ki ne don ki ji daɗin rayuwa, ki huce bakin cikin da kika kunsa a baya. Ni ai ba dan kwaɗu bane, ballantana to na tambele. Hawo mu tafi kin san matan aure a hankali ake tafiya da su a mashi. Da kuɗi? Ka ce kai ne a nan? Ki fara hawa, kin san nunan sai in dai ba ta aure ce ta fara hawa. Sannan ya kuɗi to mu za mu fita. A kula da awakin nan dan Allah. Akwai zabi da na kawo. Barka. Wata rana tana baban kwana. Barka. Wata rana mai gudun gaban. Barka a banza ban rikito da kuwa. Ke gidan takurariya. Wai me yake damun ki ne? Na ga kaman ba kya son fitowa, kin wani fito gaba ɗaya ranki a turɓune. Mai kuɗi ina so in maka wata tambaya. Allah ya sa na sani. Wai da gaske ne kana shan giya? Giya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Giya? To yanzu ke kin yarda da wannan magana? In na yadda na zo in gaya maka? Kawai an faɗa ne dan a shiga tsakaninmu da ke ko kuma dan a raba mu. To shi kenan. In Allah yadda babu abin da zai shiga tsakaninmu. Sai dai kuma sharrin masu sharri ya koma kansu. Shi kenan.